Wata sabuwa bana cikin masu yi wa Tinubu kamfen, cewar Rahama Sadau. Fitaccen jaruma a Kannywood da India, Rahama Sadau ta ce ba ta san yadda aka yi sunanta ya fito cikin masu yi wa Tinubu kamfen ba. Ta ce wannan babbar ƙarya ce, babu inda ta bayar da sunanta akan yi wa wani kamfen. Masu karatu mai zakuce kan hakan. Dai wani list ne da aka fitar, wanda aka fitar da wasu jarumai wanda za su taimakawa dan takarar jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wajen gabatar da kamfen ɗinsa, wanda a ciki aka hango sunan Rahama Sadau, wanda aka ja hankalin jarumar. Kai tsaye ta ce ita bata ba da sunan ba, kuma bata san taya aka yi sunanta ya shiga cikin jerin wannan mutane ba. Don haka ta yi kira ga masoyanta da su watsi da wannan sanarwa da suka gani, ba ta da masaniya ta kusa ko ta nesa cikin wannan batu. Bara dai muka muku abin da ta wallafa a shafinta na Twitter cikin harshen Nasara, domin dai kuma ku ji abin da ta faɗi kan wannan list ɗin. Ga abin da jarumar ta rubuta a shafin nata na Twitter, kuma za mu kawo muku shi kamar da ta rubuta da harshen Nasara. Ta ce, "This is a big fat lie. I am not aware of this. I don't even know how my name made it to this list. Not in any way associated with this." Fassara ta kai tsaye da harshen Hausa. Ta ce wannan lukutun ƙarya ne ko kuma jibgegen ƙarya ne. Ban ma san ya aka yi sunana ya kasance ɗaya daga cikin wannan list ɗin ba, kuma ba a tuntuɓe ni ba ta kowace hanya. Da haka bani da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wannan list ɗin, a cewar ta kenan cikin harshen Hausa idan mun fassara kalaman nata. Sai kuma labari mai daɗin ji akan jaruma MB Yola, wato jaruma Maryam Yola, tsohuwar matar jarumin Prince Adam A Zango, wanda dai kaddara ta aure ta raba su. Kuma dai kar ku manta, ita ce jaruman nan da ta fito a fim ɗin Adam A Zango mai suna Nas, wanda ake waƙar Nas ka canza hali, wanda dai Sadi Sidi Sharifai ya yi waƙa tun a wancan lokaci. Kuma za a iya cewa tun daga wannan fim ɗin ne Adam A Zango ya aure ita Maryam ɗin, wanda daga bisani kuma auren dai ko kuma da maran bai daɗi ba har ta kai su rabuwa. Daga bisani Maryam ta dawo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ta ci gaba da harkokinta na wasanni, wanda daga bisani kai tsaye aka kuma ji ta fitar da wata sanarwa a rubuce cewa daga yanzu ta daina fitowa a fim, kuma ta daina acting a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, duk da bata bayyana dalilin hakan ba. Yanzu dai cikin ikon Allah, ita Maryam MB Yolan ta zama amarya ga wani sabon ango nata, wanda dai ga baki ɗaya wannan aure an yi wa mutane bazata, kuma an shamaci numfashin al'umma, domin dai babu sanarwa, babu ma katin gayyata, kawai dai auren aka gani bagatatan. Abin ta'ajibi da mamaki, wai me yasa jaruman Kannywood mafi akasari suka karkata ga yin irin wannan aure na sirri? Kar ku manta, an yi ire-iren wannan aure kamar dai irin su wato Hafsa Idris, ita ma dai irin wannan aure ta yi, kazalika irin Aisha Samiya, ita ma dai irin wannan aure ta yi. Suna nan da yawa idan muka ce za mu jero muku su, wanda suka yi auren bagatatan ba a sani ba, kamar dai irin su Zara Diamond, wanda ta yi irin wannan auren a baya amma ta fito. To ita ma dai Maryam MB Yola ta yi aure, kuma ga bidiyo da zai tabbatar muku da haka kamar yadda kowa ya sani. Wannan kun ga kenan ɗaya ne daga cikin bidiyo da aka wallafa bayan dai an gama bikin ɗaurin auren, kuma da ɗan shagalolluka da ya kamata a yi, wanda dai ba a bari duniya ta fahimci hakikanin abin da ke faruwa ba sai lokacin da ake tsaka da gudanar da wannan al'amari. Dama dai tintini
lokacin da ta fitar da sanarwa na daina fitowa a fina-finai kuma da daina wato amsa suna ko kuma ci gaba da fitowa a cikin Kannywood. Dama dai ana alakanta al'amarin da cewa aure za ta yi, amma dai duba da yadda aka ɗauki dogon lokaci bai auren ba sai ake gani tamkar magana ce ta ruguje. To amma kun san aure lokaci ne, kamar yadda dai gashi yanzu lokaci ya yi ta kuma aure a karo na biyu. Dama dai kowa ya sani Maryam M. Biola wato dai yarinya ce karama wanda kuma kusan Nas shine fim ɗinta na farko da ta yi, wanda daga nan Adam A. Zango ya aure ta bai bata ta ci gaba da harkar fim ba, wanda dai da auren bai daɗi ba ne kuma dai aka samu rabuwa, shine ta dawo masana'antar shirya fina-finai ta ci gaba da hada-hadarta. Amma daga bisani ta sanar da ficewarta daga kuma masana'antar kai tsaye a raɗin kanta ba tare da ta bayyana dalilai ba. Yanzu dai ga dalilan sun bayyana kansu batu ne na aure. To Allah ya sanya alkhairi ya sa an yi wannan aure a sa'a amin.